Hi, single ladies. Yanzu na zama matar Bilal Villah. Duk masu bakin ciki. Ku biyo ni kallon da muka je muka ɗauki bidiyon Bilal Villah da Farida pre-wedding. Mana ina kwance kawai sai ka call na Farida. Hello, Ejas. Ina san ina? Biyu ke all side kafin ƙara sakon famfo. Ina san biyu ke all side. To kuna dan wuce gate tsakanin abin nan na kan hanyar nan datin wai da ko da kun dan wuce biyu in ki zo biyu ke all side kawai just call me. Oya na to shikenan. Just call me sai fan biyu sai. Kawai ba sai na ɗiwon ka na ɗauko kayan aiki na ba na ce kai waje update ha ba kun gani ɗan kyau ha ba mana sai ki ce wa kya so ne na ce ina sai ki wallahi muka fita wa ga motar da suka zo ɗauka nan yayin ta fikin ina da akura ta ya ina adjust ko za fikin na da akura ba da ma muka shiga sai ga ma shagon bibi mai bibi ce wo amarya ga mu nan da yanzu ga amarya can da ango suna ta soyayyansu suna jin daɗi yayi nan bai da mi? Social network. Zuwa kin saka social network. Datan ta ne ya kare tun da zuwa ta da data tana bai da social network. To, ga bibi nan. Da shiga mi. Ku jira update. Yaushe ne ma date ma? Ko dai ku jira date kawai? 1st January. 1st January? 1st January na wurin? Ka shit. To, ku jira date. Menene auren? Okay, wait, sai mun saki hotuna ne za mu sa date ko? Mana. Yayi kawai. Wannan ya gane me nake yi da magana ta. Ga amarya ga ango. Ga amaryan can? Ok, wancan ba amarya to ku jira amaryan ku za ku ga amarya. Call my banana cikin sunanki da sunana sanki nake ya kaunana karki mini ban kwana kina a zuciya kina a rijiya da san ba ki kyakkyawa mai Ga ango ne yana kallon matan shi. Ku jira update a page ina daga nan muka zo ana sa mata kaya ana mammatse ta kamar wani waye ga ango yana drip on drip oh my g drip on drip ga muna selfie video ni da boda yace kai dai bari za a shirya a duniya na ce ga su yi kausa muku da ɗin auren da ya kan da muku abu wallahi yayin da shi da take samawa ana shi ne ana ta ɗaukan bidiyo har suka zo suka wuce da ya wuce lati yasa suna wifi busy the end saboda ba sa a wani yanayi zaka dauke ni ba yasa nake gudu amma ba wai da ina tsoro ba to mutanen da ke gani na a zahiri fa ai ba filter suke gani fuskata ko yauwa ni ban da kuraje ko baka saka mun filter ba ma normal ne honestly yep kin yi trusting kanki ba na trusting kaina bane to me yasa kike gudu in na doso ki da kyamara wala ba na gudu kawai ka gane ba na son fuskata ne ta dan bazu ka fahimta ana dan rike steez din nan ne yau saboda ba sa a wani yanayi zaka dauke ni ba yasa nake gudu amma ba wai da ina tsoro ba to mutanen da ke gani na a zahiri fa ai ba filter suke gani fuskata ko yauwa ni ban da kuraje saboda ba sa a wani yanayi zaka dauke ni ba yasa nake gudu amma ba wai da ina tsoro ba to mutanen da ke gani na a zahiri fa ai ba filter suke gani fuskata ko yauwa ni ban da kuraje ko baka saka mun filter ba ma normal ne honestly yep kin yi trusting kanki ba na trusting kaina bane to me yasa kike gudu in na doso ki da kyamara wala ba na gudu kawai ka gane ba na son fuskata ne ta dan bazu ka fahimta ana dan rike steez din nan ne yau saboda ba sa a wani yanayi zaka dauke ni ba yasa nake gudu amma ba wai da ina tsoro ba to mutanen da ke gani na a zahiri fa ai ba filter suke gani fuskata ko yauwa ni ban da kuraje ko baka saka mun filter ba ma normal ne honestly yep kin yi trusting kanki ba na trusting kaina bane to me yasa kike gudu in na doso ki da kyamara wala ba na gudu kawai ka gane ba na son fuskata ne ta dan bazu ka fahimta ana dan rike steez din nan ne yau saboda ba sa a wani yanayi zaka dauke ni ba yasa nake gudu amma ba wai da ina tsoro ba to mutanen da ke gani na a zahiri fa ai ba filter suke gani fuskata ko yauwa ni ban da kuraje saboda ba sa a wani yanayi zaka dauke ni ba yasa nake gudu amma ba wai da ina tsoro ba to mutanen da ke gani na a zahiri fa ai ba filter suke gani fuskata ko yauwa ni ban da kuraje ko baka saka mun filter ba ma normal ne honestly yep kin yi trusting kanki ba na trusting kaina bane to me yasa kike gudu in na doso ki da kyamara wala ba na gudu kawai ka gane ba na son fuskata ne ta dan bazu ka fahimta ana dan rike steez din nan ne
Yau saboda ban sa a wani yanayi zaka dauke ni ba. Yasa nake gudu amma ba wai da ina tsoro ba to mutanen da ke gani na a zahiri fa ai ba filter suke gani fuskata ko? Yauwa ni ban da kuraje.